kashe sojoji 17 a jihar Delta, inji shugaban al'umma. Wani shugaban al'umma a garin Okoma da ke jihar Delta ya faɗi yadda rikicin gona ya yi sanadin kashe sojoji har 17 kwanan nan. Olusegun Oshare ya bayyana cewa rikicin gona ne ya jawo komai, yana mai ikirarin cewa sojojin sun ɗauki ɓangaranci a lamarin. Oshare ya gargaɗi mahukunta kan ɗaukar mataki ba tare da yin ƙwaƙƙwaran bincike ba, yana mai cewa ana bugun jaki ne ana barin tanki. Olusegun Oshare, wani shugaban al'umma ne a jihar na Delta, ya ce rikicin gona ne ya jawo aka kashe sojoji a jihar. Aƙalla sojoji 17 ne aka kashe a garin Okoma da ke jihar Delta a makon da ya gabata, lamarin da ya jawo tofin alatsi ne daga al'ummar Najeriya. A yayin tattaunawa da wani gidan TV a shirinta na siyasa yau, Oshare ya ce sojojin sun je garin ne domin sasanta rikicin gona tsakanin Okoma da wani ƙauye. Oshare ya ce 'yan Najeriya ne ba su fahimci gaskiyar abin da ya faru ba da har ake ɗora alhakin kashe sojoji kacokan a kan mutanen garin. Sannan kuma ya faɗi cewa faɗa a kan gona ne ya jawo duk abin da yake faruwa. Iyalan wannan garin na rikici da iyalan garin maƙwabtansu, kuma an saba yin hakan tun ba yanzu ba. Sai dai garin Okoma ya fahimci sojoji na goyon bayan ɗaya garin. Mu ne ake gogawa kashin kaji saboda ba mu da ɗaurin gindin kowa. Shugaban al'ummar ya koka kan yadda babu wanda ke magana a kan garin Okoloba, wanda Okoma ke rigimar gonar da su. Shugaban al'ummar ya ce sojoji suna goyon bayan a halin wanda ake rigimar a halin Okoma. Ko yanzu aka ja garin Okoloba za a tarar sun tsere saboda suna tsoron su ma za a kai musu hari. Har sai an gudanar da sahihin bincike ne za a gano gaskiyar abin da ya jawo aka kashe sojojin, inda aka tabbata daga nan ne za a fara jajanta mana, ba wai a ɗora mana laifi ba. An rawaito cewa an yi bankwana da garin Okoma wata 2 bayan kashe sojojin da aka yi, lamarin da ya jawo asarar dukiya da yawa. Sai dai yana cewa mu yi hattara da waɗanda za mu ɗora wa alhakin wannan lamari. Muna sane da cewa akwai waɗanda ke son ɓata sunan Okoma a wajen jami'an tsaro. Tun bayan faruwar lamarin, gwamnatin tarayya, gwamnatin jihar Delta da jami'an tsaro na soji sun lashe takobin kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Kada ku manta kuna tare da tashar Fuskar Kannywood. Idan wannan ne shigowarka na farko, ka yi liking, ka yi subscribing. Shi ne da zarar mun kawo maka labari zai zo maka nan take.